an gaishe ka. Wannan tawaga ce ta wani matashi Alhaji Zahraddin Abubakar Usman. An gaishe ka. A cira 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 a cira. An gaishe ku, an gaishe ku. A cira a cira a cira. A cira matasa, a cira matasa. Mu je mana, mu je mana, mu je mana. A cira, a cira, a cira, a cira. An gaishe ka. A cira.